Masu da saurari barkamu da wannan lokacin barkamu da sake kasancewa tare da ku. A wannan tasha ta mu ta Bamalliya TV. Yau da ina dauke da wani maudu'i ne wanda zan so a ce mata ƴan uwana mun fito mu kama adalci akan wannan maudu'i. So da dama za ku ga cewa maza idan suka tashi ƙarin aure mukan ɗauki tsananin ba kishi ba magana kishi na zoyi ba. Ba mu da wani abin da za mu fito mu furta musamman idan aka ce wannan ya kasance mun yi zama da shi na zaman talauci a da kila a ce bayan ya samu karuwa ya samu ci gaba ya nemi ya ƙara aure sai mu bi mu tayar mai da hankali da cewar a lokacin ya yi niyyar cin amanar mu wanda idan za mu yi kan adalci mu zo mu tattauna a wannan gurin mu tana wasu abubuwa maza da dama ba wai dan ba su son auren nan bane fa ko can da a'a suna gani gashi suna ganin wadda suke so kuma suke ra'ayin su aura amma a dalilin rashin nan yake taka musu barki mun san da wannan mun sani to me zai hana ko suna samu su fara tunanin zuwa su bi su cika burinsu na wannan farkon kun ga kenan idan muka yi kan adalci ba wai suna yi bane dan su cutar da mu ko kuma dan su nuna cewa mu sun gama yayin mu ko kuma dan su kuntata mu rayuwar mu sai dai dama ce wadda suka dade suna nema Allah bai ba su ba to da sun samu damar nan ba abin da suke bukata illa su fara wannan cika burin nasu ku yi haƙuri idan ke kin kasance kina da wannan halin na san zaki jawo shi na akan wannan maganar wanda kuma ta san da gaskiya wannan al'amarin na tabbata ba za ta ga laifi na ba ke kanki misali yanzu kayan ɗakin ki ba zan ce sun tsufa ba dan kake ce na ce kin tsufa yana neman sake sabuwa misali kayan ɗakin ki zaki ga wasu sababbi da suka fito kina da ra'ayin ki canza wataƙila kuma sun fi karfin ki baki da yanda zaki ki waɗannan to me zai faru ranar da kika kin samu daman nan ina cewa ki je ki kokarin sabunta su bane ki je ki samu wannan sababbin da suka shigo na yayi abin da zai faru kenan to idan muka yi kan adalci mazan nan fa da yawa ba suna yi bane a cewar sun yi dan su musguna mu rayuwar mu ko kuma a'a dan butulci muna ganin kamar irin sun gama yayin mu ne suna neman su ya zan ce Hausan ta amfana da arzikin da suke da a wannan lokacin mun san da cewa ba wai suna yi bane dan kokarin kawo wata a lokacin domin ta amfana da wannan samun nasu sai dai za su daɗe wallahi suna kallo suna ji suna gani kila ma tana wucewa a cikin layi ne in ma a cikin gari ne sun daɗe suna hangen cewa kai ina ra'ayin wacce baiwar Allah amma me kasance wasu suna cewa ba su da wannan halin da za su je su mallake ta sai su kama bakin su kama kansu su shiru shi yasa za ku ga da zarar namiji ya samu to idan fa za mu yi adalci idan za mu kan adalci ba wai yana nufin cewa fa sun daina ganin mutuncin mu bane ko kuma sun daina son mu ko ba su ganin hasken mu wannan damar ce da suka daɗe suna nema ba su samu hali ba to wannan halin yana zuwa sai su cika burin shine gaskiyar magana a matsalar da ake samu ko kuma maza a lokacin da hakan ya kasance wasunku duk ba za a ce duka ba don akwai masu adalcin da idan irin wannan ta kama sun tashi ƙara aure ko kuma idan suka samu wannan ɗaukakar suke ƙoƙarin su mai da wannan uwar gidan tasa tamkar irin babu wadda ta kaita suna wannan ƙoƙarin da yawa na gani wani zaka ga musamman zai mallaka mata gidan kanta ya ce da sunanta ya siya saboda me ita ce ta zauna da shi a lokacin da tun bai da shi bai kai wannan munzalin ba zai sai mata gida zai sai mata mota zai bata jari zai dai yi mata abubuwa da dama kuma ƙarshen ta amare idan ta zo ba zai yi mata ba to kun ga masu adalci su kuma kenan wasu inda ake samun matsala da su a lokacin da kuka yi wannan yunkurin yin auren a maimakon ku bi shi cikin lalama kuma ku ci gaba da nuna ma wannan uwar gidan darajar nan nata fa yana nan fa tare da ita din nan ce akan gaba a wasu ba shi suke yi ba sai wannan guguwar ta waccan sai ta fara jan su suna kokarin su kuma wulakanta ta cikin gida inda ake samun matsala kenan shi yasa kuma wasu matan sai kaga sun ƙara haukacewa amma a zahirin gaskiya wallahi mazan nan da daman tun lokacin nan da suke da talaucin nan suna son auren nan ba yadda za su yi ne suke kama kansu sai su natsu su yi shiru ba da fa ba su so ba to da zarar sun samu nan shine dalilin da yasa za ku ga jiki na rawa za a je a nemi yin aure mu kuma sai muga a lokacin shikenan yanzu ya gama yayi na batulci zai mun gama cin kanzo mun gama cin garin kwaki wata rana ne ma an samu shinkafa a ɗanɗana yanzu ya samu ba abin da zai fara tunani sai ya saka man da kishiya wallahi ba dan ba su so bane ko a daɗin rashin abin yin nan ne karfin nan ne da ba su da shi suke hakuri su danna zuciyarsu to ni dai idan dai har zaki ji shawara auren nan idan har kin san abin da kike yi tunda ubangiji ne halasta
baki isa ki jayayya da hukuncin shi ba, shi yace ayi. Sannan ya zaki ce ba za a miki kishiya ba, za ki haɗa kanki da ubangiji ne? Shi kadai ne fa ba a miki magana gaskiya. To ya za a halasta a yi, ke kuma ki ce a tafau ba a isa ba za a yi ba, wallahi kin yi ƙarya. Wasu anan ma za su fara kauce ma hanya, abubuwan duk da bai dace ba za a yi. Ana manta da cewa akwai ranar mutuwa. Fitar rai tashin farko shine, baya ga fitar rai zafin fitar akwai kwanciyar kabari. Baki san tsawon lokacin da ake dauka a cikin kabarin nan. Bayan shi akwai ranar ƙarshe, akwai ranar kiyama, akwai ranar hisabi. To idan za mu iya tuna da wa'innan abubuwan, wallahi mun san kishi na da zafi, akwai ciwo. Abin da kake so wallahi dole kai kishin shi, amma me in kina da abokiyar shawara ta gari ta kwarai ko da za ta saki akan hanya, wallahi ba komai bane. Zaki kwantar da hankalinki ki yi na musulunci kishin da zaki. In ya so daga baya sai kiga ya koma miki ma wallahi kamar ba a yi ba. Kila ma in ma ba gida ɗaya ke ma da kishi ba za ki iya tunawa kina da kishiya ba. In kuma ma kina gida ɗayan ne ta zama miki tamkar ƴan uwa. Yadda fa kika dauki abu a rayuwa fa ka zai tafi da to ya zaki ce zaki ja da hukuncin ubangiji, abin da yace a yi kice ke ba za a yi ba, kuma sannan shi kadai da muka sani ba a maki kishiya, ke kice sannan ba za a miki kishiya ba, akan mene? To ni da na sana cewa wanda suke da halin nan za su jawo shi na sai dai ayi hakuri. Ke kuma da baki da halin kin san me nake nufi. Fatan Allah ubangiji ya ba mu ikon yin abin da ya dace, ya sa mu a hanya madaidaici.